ɗaya daga cikin unguwannin birnin Maiduguri ta bayyana mini yadda suke ji da wannan. Ta kam yi wajen wata biyu kenan. Shi kenan kawai sai muka gaba wuta. Domin mun ɗauka ma ko gyara ne. Kuma a tije ana cewa an sake ɓatawa dai mun ɗauka wasa ne. Sai kuma muka ji ana cewa wai sun sake zuwa sun sa bom gaba da wannan da aka gyara na baya. To har yanzu da nake maka magana ne ba wuta. Kaga na ɗaya yanzu muna cikin zafi sosai. To zafi yanzu ba wuta. Ruwa wahala. Kankara ɗaya naira 50 ake sayarwa. Ruwan sanyi za ka siya naira 10-15 haka za su yi maka. To abin gaskiya ba daɗi gashi ana cewa azumi ya kusa azumi. Haka zalika ta da maza majiya karfi na koka game da wannan lamari. Kamar yadda Alhaji Malam Muhammad ya shaida mani. Lamarin wutan nan dai sai mu kai innalillahi wa inna ilaihi raju. Kimanin watanni biyu ana ta gyara wanda wahalan da aka ja bayan rashin wuta ana ta murna don kuma jiya da safe kamar karfe 6 na safe sai wutan ta dauki. Gaskiya muna cikin hali na bakin ciki kwarai da gaske. Kashe kudin man janareta babu magana har aka zo aka ɗan yi karancin man yanzu dai ana ɗan samu ba laifi amma kuma ga yanayin rayuwa komai ya yi tsada. Duk kokarin da na yi domin ji daga bangaren gwamnatin ta jihar Borno ka tabbata cimma ruwa ba. Sanata Muhammad Ali Indumi mai wakiltar jihar Borno ya yi jaje kamar haka. Wannan ta'adi da aka yi ya sake sa mu mutanen Borno cikin mawuyacin hali. Bayan mun zauna ba wuta sama da wata biyu kuma ma'aikata sun sha wahala sun yi kokari suka samu suka mai da shi bayan kwana biyu kawai kuma muka samu labari akan cewa an sake lalata supply na wutan. Wannan abun da gashi ya dauki sabon salo mutane suna shan wahala. Kiran da muke yi shine gwamnati ta dage da ta tabbatar akan cewa wayannan yan ta da suke wancan wurin an kau da su ko kuma yaran da za a yi zuwa gaba ya tabbatar akan cewa an sa yan tsaro wanda za su tabbatar da cewa irin wannan ta'adin bai sake faruwa ba. Saboda haka muna kira ga gwamnati da kuma nepa wanda suke da hakkin mai da wuta din don Allah su taimaka don rashin wutan nan ya sa mutane a cikin mawuyacin hali masu kananan sana'a ba abin da suke yi kuma samun mai da kuma kudin mai na yanzu yadda ya hau wato talaka mai karbi ko da mai hali yana wahala kwarai da gaske. To ko a ne yankuna na jihar ta Borno ne wannan rashin wutar lantarki ya shafa sai sanata Indume ya ce. Ya shafi Borno Central da kuma Borno North. Alhamdulillah akwai wuta a kudancin Borno wato kaman garuruka kaman Biyu, Kwaya, Bayo, Shani da sauransu wanda dama suke da wuta da hau suna da wuta. Tun wannan yanayi na rashin wutar lantarki a jihar ta Borno lokacin jama'a ne ke dandana kuɗa su a daidai wannan lokaci na zafi ga kuma azumin watan Ramadana da ke kuratowa nan da makonni biyu masu zuwa. Abda Halilu, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.